Safiyar yau ɗin nan, ƙasar Iran ta ƙara kai wani sabbin hare-hare da makamai masu linzami yayin da ƙasar Isra'ila wato Tel Aviv babban birnin ƙasar yake lullube da makamai masu linzami abin da ba a taɓa gani ba irin na yau yayin da ƙasar Iran ɗin ke cewa wannan fa kaɗan ne daga cikin abin da ta fara kuma sannan ba umarni za a bata ba ita ta san lokacin da ya dace da ta tsaya lamarin yana afkuwa ne yadda aka wayi gari da sabon wani al'amari bangare gefe guda yayin da shugaban kasar america wato donald trump ke maganganu akan cewa wai shin daman kasar iran ta shirya ne ta samu makamai wanda duniya bata san da su ba a ina take samu wa'annan makaman ko daman tana da su ne. Lamarin ya jijjiga kasar america yayin da wasu 'yan kasar ke yunkurin nuna rashin goyon bayansu da shugaban kasar na america wato donald trump, lamarin da suke ikirarin cewa su ba rikici suke nema ba, ya kamata a daina kashe musu sojojin kasar tasu, shi in rigimar yake nema ya tura ɗansa na cikinsa tunda shi ma ai ya girma ya isa ai wannan. Lamarin na afkuwa ne yayin wasu daga kasashen Iran ɗin ke nuna rashin goyon bayan wannan fada da suke yi, sai dai kuma ta wani bangare guda sandan kasar Iran ɗin sun ba da tabbacin cewa duk wanda ya fito nuna zanga-zanga a kasar za su ɗauki mataki a kansa ne a matsayin maƙiyin ƙasa, lamarin da ke nuna cewa kasar Isra'ila da Amerika na ƙoƙarin tunzura wayanda marasa goyon bayan gwamnatin ƙasar ta Iran ɗin da su fito su yi zanga-zanga domin su samun juyin mulkin ƙasar. Wannan ba shi ne karo na farko ba ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila ɗin ke tunzura magoya bayan rashin wanda ba sa goyon bayan mulkin ƙasar da ake rikici da su domin su samu ƙofar da za su shiga. Iran dai wata ƙasa ce wacce ta bambanta da sauran wasu ƙasashen da ƙasar amerika ke kaiwa hari domin yaƙarsu. Iran ta ba wa duniya mamaki yayin da take da makaman da ba a taɓa tunanin tana da su ba, lamarin da kan iya nuna cewa ba ma ta fara ba tukunna yanzu ta fara. Ko iya haka kaɗai ya tabbatar da cewa Iran ƙasa ce jarumar ƙasa wadda ko a yanzu aka dakatar da wannan yakin ta nuna cewa kwancinta ya kawo da nuna cewar ba kasar da za ta tsokale mata ido ta yi shiru ta zuba mata ido ta kalle ta. To jama'a kada dai ku manta ku danna mana subscribers sannan ku taba mana alamar ƙararrawar sanarwa domin shine zai tabbatar muku da zarar mun daura muku sabon labari zai zo muku.